'Yan uwa wa'azi muke dan nufin Allah buwayi mai tsare mu gumi da sanyi, da annabawa zan yi koyi ni ba zan da ebele ko janar ba, ko da dai laifi tudu ne naka wanda ka tattare ne ke hawa ka gano nawa ne, ga mutum mai gargadi ne bai bar saban ubangiji ba. Fantami Isa dan Aliyu ya abokin dan Ubayyu, baka tsoron Rabbi hayyu, kai nutso ka faɗa gayyo baka samu abin da ka riƙe ba. Da yana kuka akan wai ɗalibi ɗaya ta waiwai an kashe masa ya ji ba wai ƙarya yake wallahi ba wai bai riko da abin da mun riƙe ba. Tunda ya yi shiru abin shi an riga an ba shi toshi, tintini ya ɗau adashi sakkwatawa na yaban shi ba su gane bakin ba yaudare ba. Zan yi mai baiti isasshe wanga na yi taɓa kalashe, in ya san dama ya rushe dole zai yi amai ya lashe, tun da ba shirya yake nufi ba. Ka so matattara hankalinka kai shirin gyaran gidanka, kar harin yaƙi ya cika 'yan uwa su fashe su barka baka san zamanin zuwan harin ba. Firgita mai tsoratarwa na zuwa bari kangarewa sun koyo ba san ɗagawa, kai ibada bari kangarewa kada kai noma ba kai ciro ba. Dan yau na ce na zo na shiga siyasar, akwai wanda zai hana ni? Akwai dokar da ta hana ni? Idan na warware bakar da na ce wanda shiga ba sai na zo na ce to yanzu na shiga na yi laifi na warware na baya? To ai Imamu Malik ya ce imani ke saka warware. In da ban ga maslahar